bayi nasa sai dai obe. Mun yarda da tsintsiya. Shi muka roka kowa ka fi samu kare lashe zaɓe. Mun gamsu da tsintsiya. Salati yarda ninka suka kara su gurin zaɓaɓɓe. Mun yarda da tsintsiya. Ka sa alaye kaga da sahabu tabi'ai da waliyai su na kira auliya. APC dai. APC Yan kudin mu har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. APC ta yi mu ba za mu butulce ba, in za mu faɗi bai fi godiyar Allah ne ba. Din APC ba ta kyala duk makarantu ba, haka zalika ba ta tauya masu sana'u ba. Wasu ma jari an ka ba suna salba wai ba, ba ta yi buri dan ta karya masu kuɗaɗe ba. Ta yi yaƙi ba ta kyala safarar kwayoyi ba, ta ce ba za ta zuba ido shiru kan wannan ba. Na yi baiti na faɗo kaɗan a tasirin Tsintsiya. Afirka ni ma misin na zagin gaskiya. APC dai. APC Yan ta yi kudin mu har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. jam'iyya ta APC ce, yau a ƙasa ta mai nasara ce, in ta zama rodi karya itace, an shiga zaɓe an bambance. To, a president da ita nufi ne ya yi nasara, Tinubu. cara ba kyarkyara ba sai da zakara. Tinubu. Al'umma na kasar musun amsa kira, Tinubu. duk wanda fa bai shigo ba to ya makara. Tinubu. Mun fi da uwa ku tashi a ƙara dara. Tinubu. Ta faru fakat Tinubu. mun tsallaka get, Tinubu. mun yi musu cek. Tinubu. Asuwajin dai Tinubu. Bola Tinubu, Tinubu. ƙarshen zance ya zama lamba ɗaya. Mu ne muka ce a ba su dama su riƙe, Tinubu. Tinubu Kashim Shatima shaidar sake. Tinubu. Don kowanne cikin su gwamna ya riƙe, Tinubu. sun taka rawar gani a sa'in da suke. Tinubu. Sannan suka je sanad bayanin da nake, Tinubu. nan ma suka nuna masu kishin mu suke. Tinubu. To balle yau kasar mu ma za su rike, Tinubu. duk wani gibi kasar mu su za su cike. Tinubu. Sannan na jinjina wa maye ku rike, sanata Abdullahi Adamu shi haka yake. Tinubu. APC jam'iyyar mu hannunsa take. Tinubu. Barka da zuwa Tinubu. jirgin afuwa, Tinubu. za mu yi addu'a, Tinubu. ci gaba da yawa, Tinubu. wuta da ruwa, Tinubu. tsaro da duwa. Tinubu. Alfaza zai ku gane wannan zance ya tabbata gaskiya. APC dai. APC Yan kudin mu har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. a tafa miki dole ne a tafa miki, Tsintsiya. a sa'ara miki dole ne a sa'ara miki, Tsintsiya. a gode miki dole ne a gode miki, Tsintsiya. a saka miki dole za mu saka miki, Tsintsiya. su kyale miki dole za su kyale miki, Tsintsiya. saman har kasa ma ga masu kwace miki. Tsintsiya. Ba da mama uwa ake ce miki, Tsintsiya. kin gyara sun gaza su bata miki, Tsintsiya. da sun kasa kin yi sun ka kushe miki, Tsintsiya. da shekin kai sun kaɗan su tuge miki. Tsintsiya. Arewa kudu zaɓukan ki za mu daɗa, Tsintsiya. za mu ci zaɓe mu bar su can da faɗa, Tsintsiya. su je su maɗe ba ruwan biri da gada. Tsintsiya. A APC tsintsiya ke ce lamba ɗaya, ko gobe a je akwati ba mai miki danniya. A APC tsintsiya APC. Yan kudin mu har da arewa. Mun yarda da Masu jan ido su basa ki sun gasa, Tsintsiya. sun yi kwarmato har da wuta ko sun isa. Tsintsiya. Kin zama kamar giwa kin fi bangasa, Tsintsiya. ke kike gidan jama'a su ko sun gaza. Tsintsiya. Kin zama kamar kan ɗaki da an gasa. Tsintsiya. Ga shekarar zuwan tashin hankalin maza, Tsintsiya. ke benu sake sabon gashi da girgiza. Tsintsiya. Ga kada a bakin ruwa maganin guza, Tsintsiya. kin zarce mamaya ko komar su sun baza. Tsintsiya. Ga 'yan manaki sannan na cikin ki sun fice, Tsintsiya. fatan mu ta yi satil ba maganar kace na ce. Tsintsiya. Aya ashe APC sai da ke. APC ne APC. Yan kudin mu har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. Ayye mata ku faɗi APC.
amma ku yo tunani da kan zuwan Buhari. Kafin zuwan Buhari ku tuna Boko Haramun suka damu 'yan arewa maso gabas da kauri. Kaurin jinin mutane da sun kashe su kone, haka ma cikin gidaje suka sa wuta da sauri. Kafin zuwan Buhari ta'adin da sun kamayi, wani bashi faduwa domin maganar da tauri. Kafin zuwan Buhari masallaci ko coci in za mu je ibada ɗarɗar muke da farko. Kafin zuwan Buhari ko da ta sha da kaje sai an gwada ka an auna jakar ka me ka ɗauko. Kafin zuwan Buhari 'yan Borno na ta kuka, 'yan Yobe ma suna ta faɗin rahama ta sauko. Kafin zuwan Buhari garuruwa da dama suka bar gida suka yi hijira, yanzu je ka leko. Amma zuwan Buhari Allah ya bashi dama ya fatattake su mugaye sun mace da daidai. Yanzu da zuwan Buhari sai mu je mu Maiduguri, ko da cikin dare mu yi tafiyar mu babu komai. sauran kara dan adawa ba ma bidar yayi mana kara, sanni APC kin fi jam'iyyar yan yara, tunikin shirya kin yi nesa sai dai kura, tuna ranar tafiya ba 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 be gora, ba su sina siya su mami na mu ya mu mana tsoro sai ya taso a gamu, ba inda za su ma kai ta da mu. Shi na matasa wanda ba a yi wa wargi, gwamnan da tsaro shi ya zo ya bai wa jihar Kogi, ya har haɗa kan al'ummarsa sun ka zamo dangi, da mata da maza matasa su ya riƙa magi, cikin tafiyar gwamnatinsa babu walagigi. A fannin empowerment yanayi wa mutan Kogi, ga asibitoci domin rage wa jihar zugi, ya haya a doza ba su mamaki, tafila ka zamo gwanin aiki, mai farani ya kana mai abin kirki, kuwa misali bire kadai ni ne, abokin gwanja na Hamad ne bai kwashiya. APC yan gudun mahar da arewa min yarda da tsintsiya. Yobe yawa kai na ɗau magana na yobe to za mu raka da gwamna mai malan mutu ba mu bari dai, ƙwarya ga zuma haɗin ya zama daidai, ruwa mai kisan wuta ba a musu dai, mai mala na yobe Mai malatu times, ayyuka a yobe mai malatu times, ya gyara fannin ilimi, mai malatu fanni na times, lafiyar muku duba, mai malatu times, batun manoma na duba
duba mai malato tayi ya ayyukan gadari ba mai malato tayi kasuwanni yau duk na duba mai malato tayi ya gini na sabbi na duba mai malato tayi an gyara tsaffi na duba mai malato tayi mai mala jirgin tafiya na yau mai malato tayi mai mala hasken jama'a na yau mai malato tayi mai mala yawa ta wazirin mala APC Yan kudin mahar da arewa min yarda da yayi mun gani Nasir El-Rufai jagora ne da me yayi aikin da ya yo Kaduna sai madalla alhamdulillah Kaduna masha Sai mu Allah zayyano. ga titi a Kaduna ka san wannan ka rusa aka gina ta mu shaida ne kai ne in a bangaren aiki ne aikin ka ya rufe na wani da wani mun kura irga in alisafi ne ga gadar kawo kai kayo ta babban oga ka samar da ruwa jihar mu babban guga hanyoyi yawansu ya wuce mu yi irga ga makarantu idan ka je za ku ga yau asilar ka APC ta ja zuga in ka gyara gida-gida ka ba da wuta ruwa in kai ne ka saka kaduna ta yi kyau baki daga malam kaduna gwamnan mu sai uba sani zai ɗora kan ayyukansa sanata uba sani aminin El-Rufai gwamna na kaduna rabbana yayi maka kai ma APC dai APC yan kudin mahar da arewa min yarda da muje to muje tafiyar ta muje zalle ka gida APC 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 ce tunda an doka ƙararrawa APC sabbulato sai mullalon gwamna aikin ka kamar ruwa APC APC aikin da kayo yan filato mun ga karuwa APC sabbulato mun gamsu da kai tunda ka haɗa kan yan uwa APC APC babu faɗa baba ka tsaya kai ne garkuwa APC sabbulato ba bambanci na yarika mun fita dimuwa APC APC harka ta tsaro gwamna ta tabbata kai aiki APC sabbulato tafiyar ka da hausa fulani ba mamaki APC APC zaben Jos North kai ka ce a yi ambar yaki APC sabbulato tafiyar mu da kai akwai amana sarkin aiki APC APC Simon Lalon gwamnan Filato kenan Adam na gudu ban sauya sheka ba a APC APC dai APC yan kudin mahar da arewa min yarda da tsintsiya APC ta gyara Kano zancen gandu ke masu faɗar wata magana haushin mun fi su suke APC ta gyara Kano ko masu dawar a waje a ciki takaicin da suke zancen gandu jake ba sa so ba aikin bayyana kansa yake APC ta gyara Kano ga titin na Kano na sama da kasayin su yake zancen gandu jake asibitoci a Kano waye yadda kake APC ta gyara Kano empowerment a Kano din da kawunsa kake zancen gandu jake mu sai gandu na gogo gandan aiki sanda ga ba albashi babu gazawa gandan aiki sanda ba wa zai zo yayi dorawa wanda ne zai karɓi sai kawuna zaɓin mu kanawa wanda ne zai karɓi makarantun zai ɗora ginawa wanda ne zai karɓi ga ilimi kyauta talakawa wanda ne zai karɓi baba to gugan karfa na gogo ka ce mu rike gawuna mun amsa kiranka APC haka APC dai APC yan kudin mahar da Sama. arewa min kai yarda ku da taho mu tsintsiya. je garin Zamfara dai mu yi gaisuwa gurin dodon dai mai tattali da san ai daidai mai ba su maganin masu fadai tafi dodo ban ce ka tsaya ba kai dodo ban ce ka bari ba dodo ne tun na faru bai canza kala
bana ta biya. Mu bar tanka arin gizo tsakiya bugi rariya. Da APC an kasan mu nan mun kai tirjiya. A harkar noma kasar ga kowa ya ji gaskiya. An ce tun kan a bamu yanci Najeriya. Kawo yanzu a tarihin wannan nahiya ba a taba noma irin na teduwar tsintsiya. Misali je Gombe can garin namu, kaga gwamna ya bamu du hakokinmu. Daga hawa nai alkairuka muke samu. Dubi mega park an gama shi domin mu. Industrial park yau a Gombe an samu. Yau matasa sun daina bi da roƙonmu. Sun kace mu ma gwamna sana'a ya bamu. Ayyukan inuwa ya haya ne na Gombenmu. Karkashin tutar tsintsiya muke samu. Security da magarinmu an san mu. A ƙasa ma nan bar yabo ake bamu. Inuwa ya haya kayi kokari. Kujera gwamnan Gombe ga guri. Tsintsiya Gombe ta yi yunkuri. Dan gyara mun ci albarkar tsintsiya. APC dai. APC. Yan kudu ma har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. Ku taso ku zo mu je ku ga Barno. Tsintsiya ce. Baba Gana Umar gwamnan Barno. Tsintsiya ce. Me ayyuka na jerin gwano. Tsintsiya ce. Zaki cikin maza barkono. Tsintsiya ce. Kashin kasa mai wuya guntono. Tsintsiya ce. Sai dai bari a sanya idanu. Tsintsiya Aiki kayo ginin gidajen zauno. Tsintsiya ce. Ka raba wa talakawan Barno. Tsintsiya ce. Me tausayi da jin kan talakawa. Salam. Me kai abinci ƙauye ya rabawa. Salam. Har ma da 'yan kuɗaɗe ya haɗawa. Salam. Makarantun da ya yi kwasun wuce ya rigawa. Salam. Fannin tsaro yana jajircewa. Salam. Kullum a tabba baya zaunawa. Salam. Baba Gana Umara, dawo ka kara, ka rike ka dora. Ba wata bar na sai maja, maja, tsintsiya. APC dai. APC. Yan kudu ma har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. Ko an ki a so ta mi APC ce. Tsintsiya. Ta tabbata manufar ta alkhairi ce. Tsintsiya. Kudin da arewacin ta kowa zance. Tsintsiya. Ribar ta tsaro mun ci ko kun mance. Tsintsiya. Babban zance ku bi ni ma tantance. Tsintsiya. Gwamnan Nasarawa binka ai nasara ce. Tsintsiya. APC ta yi mun gani hujja ce. Tsintsiya. Za ka yi maimai a Nasarawa. Sai godiya. Sila ne gwani na kowa. Sai godiya. Gwamna ka zo da kyautatawa. Sai godiya. Shi ya sa muka yarda kai da ɗawa. Sai godiya. Husaini na danko ne da baitin sai godiya. Daga tim ɗin sakamakon canji nan ba ɗaya. APC dai. APC. Yan kudu ma har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. APC dai, APC dai, APC dai, APC dai. Bari mu je Naija cikakkiyar jihar APC tana da girma sannan ga tattali na kwaransi. Mi yaba aikin gwamnan jihar Abulolo. Dan ya mutunta kowa a cikin jihar Abulolo. Ya taimaki manoman da suke jihar Abulolo. Fanni na ilimi kai har lafiyar Abulolo. Yana kokari a shani na tsaron jihar Abulolo. Dan Sani Bello Lolo ne inkiyar shi ma yana cikin maja tsintsiya. To daga lolo ne ta sai bago, jirgin nasara bago babban bargo. Iga mai jama'a bago ka zama tarago. Mu je mai nasara na lolo za ka ci maki. Ibago na lolo al'ummar ne da suna faɗin za su yi maka rakiya. APC dai. APC. Yan kudu ma har da arewa. Mun yarda da tsintsiya. Na yunkura zana lega jihar Kebbi nima. Dan ba gudu ne a teku mai hagu mai dama. Shi ne aka baiwa shugaban gwamnoni ma. Shi ne wanda ya yi fice akan sha'anin noma. Mai shinkafa da ya yi ayyukansa da dama. Jajirtacce akan haƙoƙin al'umma. Domin yara ya karkara har birni ma. Je ku ga can Kebbi yanda ya sa ta girma. Ga kauran gwanda kirfi ya shiga sansa ya karbi gaba daya.
tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC daya mata dodara aike ce dara. Ba ma wata jam'iyyar da ba ke ce ba, har gobe ba za mu canja jam'iyya ba. Ba za mu biye wa masu bankaura ba, mu ne da ƙasar mu yanzu ba su ne ba. Misali a jiga waje kale ka duba. Ga School of Nursing jihar Jigawa, yayi titina birni ƙauyukan Jigawa bada. Dan modin dai shi zami dai na ba hanya mi kakiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC mu da ke amana ce, Tsintsiya idan mun faɗi nasarar ki hujja ce. tsintsiya To aikin ki abin mu yau gadara ce, tsintsiya shugabannin musular ki sun ka yau dace. tsintsiya Akwai gwamnan fara da ya jajirce, tsintsiya tsayayye Abdulrazak na ke zance. tsintsiya Suna kallo in adawa ya yi fice, tsintsiya mutan kwara suna faɗin wuce zarce. tsintsiya Allah maimaita kwara dan kwari ba ce, tsintsiya kai tuta yams a ƙara ingancin tsintsiya. Zan magana na masari, gwamna abun alfahari, da mu sarkin hakuri, mai abun alkhairi, ya musi hargizi matsalan tsaro bai hana shi yin aiki ba. Lokacin shi zuciyar shi tunanin shi na jihar shi burin shi ta ci gaba. Mu kalli fannin ilimi, kowa ya ɗau harami, katsina mun dau alkalami. Fanni na siyasa ta dikwa duka sun rike tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC dai APC yan kasar mu kudu da arewa mun gamsu da tsintsiya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. inda maciji ya sabani ban yi bin hanyar nan. Mun yarda da tsintsiya. In ka ji zancen za a yi daga kosin suka turmi kenan. Mun gamsu da tsintsiya. In ka ji zancen za a yi haka to ba ma nan. Mun yarda da tsintsiya. Kai fa duk yan gangan mun lura da mun hankara yau ba sa nan. Mun gamsu da tsintsiya. Kai fa in ka ji zaki ko gaiwa ko tsaka akwai wata na nan. Mun yarda da tsintsiya. Kai idan ka ji zancen za a yi ɓannan ruwa akwai wata na nan. An yarda da rariya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. Rabi buwaye shi ya mana shi ke mana yau ko gobe. Mun yarda da tsintsiya. Shi ke kyauta in yayi maka ya daɗa maka baya zobe. Mun gamsu da tsintsiya. Komai ya nufa zai faru ga bayi nasa sai dai obe. Mun yarda da tsintsiya. Shi muka roƙa gobe ka fi samu kara lashe zaɓe. Mun gamsu da tsintsiya. Salati yarda ninka suka kara su gurin zaɓaɓɓe. Mun yarda da tsintsiya. Kasa alaye kaɗa da sarauta da ai da wani yayi su na kira auliya. APC dai APC yan gudun har da arewa mun yarda da tsintsiya. APC ta yi mu ba za mu butulce ba, in za mu faɗi bai fi godiyar Allah ne ba. Dan APC ba ta kyala duk makarantu ba, haka zalika ba ta tauya masu sana'o.